Shin ka san da cewar akwai wasu malamai waɗanda suka yi zaman gidan yari, aka kama su, aka kulle su a gidan yari ba dan komai ba sai dan faɗin gaskiya? A yau za mu ji jerin waɗansu manya-manyan malamai wanda duniyar musulunci da duniyar ilimi ta san sunansu. Kila ka san ɗaya daga cikinsu. Shahararrun malamai ne, Allah ya saka wa iliminsu albarka kuma ya saka ma wallafe-wallafensu albarka. Waɗannan malamai sun sha wahalar rayuwa domin wasu daga cikinsu an musu bulala, wasu daga cikinsu kuma an kulle su gidan yari, wasu daga cikinsu ma a gidan yarin suka mutu. Ma'ana rayuwarsu har ta ƙare a cikin gidan yari. Ƙarshen rayuwarsu a cikin gidan yari. Na hudu, Malik, Imamu Malik, Malik ibn Anas, wanda an haifi Malik ibn Anas a garin Madina, kuma babban malami ne wanda ake ji da shi, ake takama da shi a garin Madina. An daure Imamu Malik kuma har an yi masa bulala, an zane shi, an duke shi ba dan komai ba sai dan kawai ya tsaya wa addinin musulunci, kuma ya tsaya wa karantarwa addinin musulunci, kuma ya tsaya wa gaskiya da kuma tabbatar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma tabbatar da ingantattun maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malik ibn Anas shine malami na hudu sallallahu alaihi wasallam. Malami na uku, Imamu Abu Hanifa, shugaban mazhabar Hanafiya. Wannan malami ne wanda ya kaurin suna wurin tattara hukunce-hukunce da suka shafi fiqhu da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan malami ya sha baƙan wahala a cikin rayuwarsa wajen yada da'awa da musulunci da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. An kuma sha kama shi a wurga shi gidan gyaran hali, ma'ana gidan kurkuku. Malami na biyu shine Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah babban malami ne wanda ya shahara wurin karantar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban malami ne wanda yi wa sunnar Annabi tsayuwa irin tsayuwar daka. Shi ma ya sha baƙar wahala, ya sha duka, an sha wurga shi gidan yari, an kuma sha daure shi a gidan yari, an sha kuma kulle shi, ya sha wahala akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah a gidan yari ma rayuwarsa ta zo ƙarshe. A gidan yari ya mutu. A gidan yari Allah madaukakin sarki ya amshi rayuwarsa. Shi ma wannan malami yayi gwagwarmaya, amma ƙarshe a gidan yarin ma ya mutu. Malami na ɗaya shine Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ibn Ahmad bin Hanbal ya sha wahala, ya sha duka, ya sha ɗauri, ya sha zaman gidan yari. Imamu Ahmad bin Hanbal sai da ya kai ma ya ma haƙura da aure ma a rayuwarsa gaba daya, saboda baya daɗewa a waje ake kama shi, ake kulle shi a gidan yari. Wa'annan su ne jerin malamai manya-manya jigajigai guda hudu wa'anda aka kama su, aka kulle su a gidan yari, a sake su, gobe a kama su, a kulle su gidan yari. Kuma ba wai sata, rashin gaskiya ko wani abu yasa ake kulle su ba, kawai sun tsaya ne sun ce sai musulunci, sun tsaya ne sun ce sai addinin musulunci, sun tsaya sun ce sai addinin musulunci ya kai inda ya kamata ya je. Kuma Allah madaukakin sarki kuma ya taimake su, kuma gashi har yanzu duniyar musulunci tana takama da wa'annan malaman guda hudu. Wa'annan malaman guda hudu kai duniya tana ji da su, duniyar ilimi tana ji da su. Duk wanda yake malami ma abocin addini, aka kira Imamu Malik ya san waye Malik, aka kira Imamu Ahmad bin Hanbal ya san waye Imamu Ahmad ibn Hanbal, aka kira Ibn Taymiyyah ya san waye Ibn Taymiyyah, musamman ma ahlus sunna. Wa'annan manya-manyan malamai ne wa'anda suka yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki, kuma aka kama su, aka kulle su, aka duke su, wasu daga cikin su ma a gidan yari suka mutu. Allah ya samu dace.